Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Juma'a 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau zai mai da hankali dangane da al'amarin neman tarbace. Lokacin da aka kirkiro da ita wannan ƙwarya ta tarbace domin ƙasa tana da buƙatar kuɗaɗe a yi albashi ko kuma a yi wasu abubuwa masu kama da haka. Har aka ji wasu suna kwatanta wani in bai bada ba za mu tona mai asiri ko kuma za mu cewa a'a bai yi ladabi ga sojoji ba. Marmakin a ta yi a shiga zancen ƙwaryar tarbace ana tursasa ma mutane ana amsa abu da ƙarfi da yaji cikin hannuwansu. Shin me za ya hana an san gaskiya ga ta yadda take ga damo a bar biye shaye nai? Me za ya hana a maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa, a kira abokan hulɗar jamhuriyar Nijar, a ba da dama a buɗe iyakoki ta hanyar yin biyayya ga tafarkin demokaradiyya. Da mutum ya diba ya ga ita wannan ƙwaryar tarbace to akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Sai a diba a gani wai su wane ne aka sa gaban wannan al'amari? Shin an iya cewa mutanen da aka sa gaban wannan al'amari tursasawar da suke yi ma mutane shin saboda son ƙasa ne ko kuma a'a don suna da wani kamasho ne cikin wannan al'amari? Sa'an nan ƙarewa da ƙaro a diba halin da ƙasa ta shiga na takunkumi, su mutanen da za a cewa su bado kamo daga 'yan kasuwa me ke gudana cikin lamarinsu na kasuwanci, kamo daga ma'aikata shin an ba su albashin ma ballantana har a ce suna da wasu kuɗi waɗanda za su badawa a cikin ita wannan ƙwaryar tarbace? Abin ma da ya fi ɗaukar hankalin al'umma shine wani rukuni na al'umma wanda bai kamata a ce an amshi ire-iren waɗannan kuɗaɗe daga gare su ba, kasancewar Allah ya daɗe yana shekaruwa ƙasa tana shanyewa. Irin wannan al'amari an sha ganin shi cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, sai a kwatanta ma mutane nan daga sama-sama tamkar wani abun kwarai ne, amma idan aka bincike abin can daga ƙasa sai a gani kura lullaɓe da fata akuya. Ma'ana sai ka gani ire-iren waɗannan abubuwa in an gudanar da su akwai mutanen da ba kumya ba tsoron Allah suke canye su. Su marayu waɗanga da aka je aka ce an amso kuɗi daga gare su, magana irin ta fi sabilillahi, yara 'yan ƙanana ƙaƙa aka yi a cusa musu ra'ayin cewa a'a wanga aiki da za su yi taimakon ƙasa ne. A cikin addininmu na musulunci menene matsayin maraye? Duk wata kwaskwarima da ake son a yi a nuna ma duniya cewa a'a wai su waɗanga marayu cikin ra'ayin kansu, to tabbataccen magana wannan magana ƙarya ce, farfagandi ne da neman ɓadda shiga a kwatanta ma mutane cewa a'a hatta da 'yan ƙananan yara suna son wannan ƙasa ta walwale. Shin magana irin ta hankali, kakin a ce wai an hidda kuɗin marayu an sa cikin ƙwaryar tarbace, wai har a hito a nuna cewa a'a nan gaba sabili da wannan abu ba za su ƙara cin nama ba, ba za su ƙara cin furuyi ba, ba za a ƙara sa musu wasu abubuwa masu gina jiki cikin abincinsu. To saboda Allah da annabi a hankalce gaba aka ci ko kuma baya aka ci? Shin yaushe Nijar ta yi wannan lalacewa da za a ci marmakin a taimaki marayu? Kowa ya san yaran ga da yawa daga cikinsu cikin irin halin rayuwa da suke ciki, kuma a zo da ƙarfi da yaji da mursisi da ƙememe haka shi wai wasu suna kwatanta a'a ai daidai ne kishin ƙasa ne. Shin in daidai ne in kishin ƙasa ne ake so a yi, su waɗanga masu cewa a kawo ƙwaryar tarbace dami suka mallaka a cikin rayuwarsa ta duniya? Shin shi cani ya fasa amsafan politikin shi na miliyan 12 a kowace rana makamancin wannan ta Juma'a? Shin shi Laminzan ya fasa amsa miliyan 9 da yake amsa a kowace rana makamancin wannan? Shin mayyan sojoji da suke da wasu kuɗaɗe da sauransu da suke amsa da sunan kuɗin aiki babban ofishin barikin sojoji eta major miliyan 38 da ake zuba a kowane sati, shin me ake yi da su? To bari ku shi abinda ma ba ku sani ba, da yawa daga cikinsu daidai lokacin da ake amsa kuɗin marayu, kuɗin ƙungiyoyin makahi, kuɗin ƙungiyoyin kurame, kuɗin ƙungiyoyin guragu bayan Allah, kuɗin talakawa, kuɗin yara, suna nan suna cinikin gidaje, mayyan gidaje. Ku dibi da girman wanga gida da ke anguwar Basura,
gida ne wanda ka kilga gidaje ɗaya bayan ɗaya sun kai guda 10 cikin shi. Sai ku tambayi kanku gidan wane ne, wani lokaci aka saye shi, ga wa aka saye shi, wa aka sayi mashi. Za mu zo da cikakken bayanai dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya. Gida wanga an ce mallakar cani ne, kuma lokacin da yake kiran kanshi cewa shine shugaban wagga ƙasa aka sai wannan gida. Nan yake kusa Basora, babu nisa da safar famfe, gidan cani ne. Za mu zo da cikakken bayani. To ko ban da wanga gida da ke anguwar Basora, za mu leƙa santar Ayere mu bayyana muku gidajen wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane. Kenan ga arena ma 'yan Nijar wayo. Ku gane waɗanga mutane ga yadda muka ga muku ba haceton ƙasa kawo su ba ha. Ko garade guda 85 suna cikin kilimatizar. Waza ya tahiya ya yaƙi da ta'addancin da suka ce saboda shi suka zo nan. An mai da soji farfe, an mai da soji minister, an mai da soji gwamnan jiha, an mai da soji deje. Kuma alhali waɗanga ayyuka duka akwai mutanen da suka iya su yi su, amma a'a suka shiga gaba suka ta gangane, sun kwashe kayan aiki duk sun maido su nan cikin Yamai don a tsare rayuwarsu. To su uwayenmu da kakanninmu da a cikin ƙauyuka ba su da rayuwa. Ku diba dai abin da ke faruwa cikin jihar Tawa, ku diba abin da ke faruwa cikin jihar Talabiri, Anzuru, Hilinge, Abala, Sanam, Tebaram, Takanammat, Afalla, Kau, Cintabaradan, kai wajen Tiliya da Tasara, inda daman sai da muka ce muku a tare wannan wuri da ake ce ma middle farsa special, waɗannan mayya mayaka waɗanda suka taka rawa a zo a gani, sai da ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazum ya yi musu jinjina irin ta musamman sakamakon tara daga da suka yi, suka hana ma 'yan ta'adda shaket. To yau 'yan ta'adda suna cin karansu ba babbaka, yawo suka yi suna sintiri wuri su zo su tare bakin rijiya inda ake bambusashe su kilga wanga na wane ne, a'a na wane ne, to sun tashi kaza kudin su kaza ne. Yadda bayanai suka zo mana har da resi da kashe suke badawa. Yama a cikin wace irin ƙasa muke? Sojojin da ya kamata su kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu sun zo sun shike cikin biro suna kwanansu. Sannan aka diba abin da ke kwaruwa eskadiri, yau haga ta nan ta bayyana hili. In kuka ga wanga bidiyo yana yawo ana cewa yunwa adda kwai, ba a ba su komi, an rarrabe kuɗi, waɗanda an mayya su aka rarraba ma milika, su 'yan ƙanana an bar su cikin hatara da talauci da yunwa, babu shayi, babu shinkafa, babu maka. Shi kenan an shima kuma sai ku ga an kamo wanda ya wannan magana, an ɗarka mai kashi, an zamanar da shi, an ce sake magana a lahiya launi. Inan ta bayyana ga hili, ƙarya kure take ba ta ɗiya. Naman ƙarya dama mun ga muku gajere ne. Su masu ce ma yara su zo su yi abala France, babu wanda daga cikinsu baya da gida France. Wasu ma iyallansu suna can kwaran shi a ɗauke da nauyinsu ma saboda hali na rashin lahiya. Motoci suna can kaya tsaye, dubu da dubayen motoci suna can tsaye. An bar ma wannan zance, yanzu sun hirgice ga neman tarbace da ƙarfi da yaji, alhali wasu ma da yawa daga cikin sojojin ba a biya su ba, masu service civic ba a biya su ba, 'yan kwantarage ba a biya su ba. Ba hadan mutane ba su son kuɗi ba, saboda hirgita mutane da aka yi, aka nuna ma mutane da kayi magana to litana colonel Bala a rabe na nan, kenan sai ka ji tsoro, sai ka hirgice, saboda in ka shiga hannu ne kaga zuwanka. Muna ƙara tunatar da al'ummar mazauna ƙasar Faransa da kewaye cewa gobe Asabar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 akwai babbar tahiyar jerin gwano wanda za a fitar da sanarwa ta nuna goyon baya ga neman a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazum da shi da iyalinsa, demokaradiyya ta komo. A nan za a wannan zanga-zanga a wurin da ake ce ma Place de la République a tsakiyar birnin Paris. Allah ba da ikon halarta, amin. Da wannan za mu liƙi shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.